kake a nan gurin? Allah ware. Ba dan umma bane ba. Dan umma me kuma dan umman yayi miki. Wai dan ya gane da malam wai shine wai yace wallahi shi ba shi ziyar kanu ba. Shi ziyar ku ne gida. Kar ku sake sauraron yaron nan. Domin yaron nan duk karkaran nan ba kunya gare shi ba. Wallahi ba ko karfin jimin dina ma bai ga wannan shi din me. To kuma menene jimi? Ba ka kawo kisan jimin ba. Ka kisan jimin ba. Ina fa na san wata jimi. Ni fa ba a wanda ya ban taki da kashin dabbobi na ne amfani a gonaki na har hatsi na yi girma. To Allahu akbar. Allah ta mai gaci. To in dai kun san za ku yi iskanci a gari to ku bar kowa yayi. Idan ku ba za ku yi ba to kar ku bar kowa yayi. Duk garin nan waye bai san yadda nake wanka ba. To ga dan bindi ya shigo cikin gari kice kina son ki ce ba ki san. To menene dan na kare da manu? Ana gaya maka. Ji a sunan uwar gayan nan so ne in yayi yanki jakin nan dan uwar uwa. A zani barfa. Ai ban so kai dariya ba wallahi. A ga san yanayin ne sai ana dan ke. Kai ga kankara da kyan ku ya kankaru. A manyan karrake ne shi. Jima kan bera ya kawo mana kuɗin ya ji dan uwar uwa yau. Akwai shi kamar muguwar tsatsace da yawa. Ya ne da umma da ta karawa da idan namiji an namiji haka ne. Dan umma ba kai wanda sai ai kin da shi dai. Ai bayan madubu ma da ba san karawa. Umma ne ai akwai da ma. Samu da Dan umma kuɗin. An ta bayar an cinye. Kullum sai ka zo ka sai aka tafi baka fara kuɗi. Kace an cinye ka zai karba gida. Ka bani kuɗi na ni kau. Kai na an kama wuya wallahi. Kuma ne sai wani zare ma kai wallahi shafin ka wallahi. Ka ta gurin mata ba ka dau ka uba kai. Allah zo. Ko mu gurin Allah ya. Zo mu saki ai ba ma. Allah ku Ya na iya. kuma haka ne wallahi ya kamata ka je ka dan rage abubuwa mugun ma Yaro bane da yawan wajen kwana uku ma a ce baka fita hanyarka na rage Allah kai abokina ka je yadda abin da ya faru ya kasance tsakanin ni da wannan yarinya ta alƙur'an na tausa. to yanzu ba wata shawara za ka ban akan abubuwan nan To shawara dai ba ta wuce ce maka je ka za ka yaki da soyayyar ka ba kwace yancin ka wannan shine kai mu. amma ni ka san abin da yake bani mamaki yadda duk a ce wai duk matan ƙauyen nan ɗan umma ya rasa ba zai ma yin ciwo sai budurwata Lalle abokina. To kai ma duk baɗin ƙauyen nan ka rasa mace da kake so sai ita. Duk girma ƙauyen nan. To shi ma ya gani yana so kaka shi fa so ba ruwansa da wannan sauransu ka ga shi kamar wanda dan daba da sauransu ba ruwan shi da kyan jiki ko kuma muni kana fahimta ta yawwa kuma ba ruwan shi da sarauta mulki ko kuɗi. to kuma a yarinyar ta ce ba ta son ta sa za a yi dinga bayan ciwo gimbiya ta Kawai ka tsaya ka kwaci yancin ka a soyayya kai ka gode wa Allah ma fa kai take so. Ha? Me abin damu to shi kenan abokina ta yin yaƙi a soyayya shine yayi haba ya. to na gode ban ɗan Ka shi zama jarumi kaka kulla kai. Allah ya taimake ka. Yanzu rayuwa ta koma yanzu ta kai gobara bera a yayi. kowa ita kansa. Daɗi na da gaske daɗi akwai magana. Kowa ita kansa. Gaskiya ne wannan. Ka ji matsalar saboda yanzu kiri-kiri an ɗauki mutum ana neman wasu makudan kuɗi wanda kai baka da hima. Kwarar ku mai Allah ka ba mu shugabanni na gari. Saboda ba za mu zaki shugabanninmu ba. Gaskiya ne wannan Gaskiya za ka zaki shugaba to ƙara lalacewa yake. Allah ya Walaikum me gari kai baki. Barkan ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Barkan ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Gyara zaman ka. Barkan ku da zuwa. To, barka da yamma. Barkan ku da zuwa. waziri, Barkan ku da zuwa. wa'annan kuma daga ina? Barka da yamma. Bakin ka ne waɗannan. To, daga ina? Ai su ne yaran nan na gun baba Jumbai. Kafin girma wallahi tallahi. To, ai ni wa'annan in na gansa ba zan gane su ni da su ba. Wannan Allah ya taimake ka. Ka sarrafan uban da garin nan. Allah ya taimake ka. Tun da ya zo ya samu a gaba muka je neman auren uwar tasu. yana can birni alama cewa idan mun zo mu roƙa da mu kawo ma gaisuwa Ai kwa na ji daɗi mutuka kuma Allah ubangiji ya muku albarka. Gaskiya ne. Ka san yanzu an shiga wata rayuwa ne.
da dole dan binni ya nemi dan kauye. Gaskiya ne wannan. Komai ya tsada. Ko dan hatsi ma. Da yanzu abinci ya tsada yanzu ko dan hatsi a da binni ya nemi mu. Ko dan hatsi a zo a nemi mu. Gaskiya ne. Wani kan zo ba dan Allah ma ko dan abin da zaka bai. Gaskiya ne. Amma na gode muku ko Allah ya muku albarka. Allah ya godiya. Kuma ku kai min da mahaifin naku. Allah ya rayuwa albarka. Dan sa a damu fura a kawo muku ku koma ku zauna. Yau. Zan bar da ku zan kawo fura a kawo. Ka zan gida zuwa. Kai, kafi, amma fa yaran nan fa sun zabga girma fa. Ka san yan binni. Ba a cewa komai. Da na tafi hanya ban gane. Ga saurin girma a gun dan binni ga ba aiki. Wallahi tallahi. Fankan ne amma ranke da fankan ba. Sai ka ji da fa ka ji dan binni idan ka ce mar in yi abin ka ce banza dan kauye he ka mu fada. Wallahi. To yanzu kuma yanzu rayuwar dan binnin yanzu shi ke neman inda dan uwansa yake a kauye. Dole ya dawo gona. Sai da yazo a dan bai wani abi dan ci. Allah ya taimake ka. Allah ya kara mana arziki. To in ban miki kalaman nan ba wa ake son je yi. Na sani ya kamata ne domin ni kaɗai ne ni ne taka kai ne nawa. Kin ga wani cewa kike kadai duk garin nan nake so kuma ke nake kawai. Sai ma ka sani ina burin ka zama mai gidana ko ba haka ba? Ni ma kuma haka. Kin ga yanzu ya kamata a ce ki shiga gida saboda ni akwai abin da yake. Kura na maka ke kenan. Wallahi son ku riki abba ne fa yasa ni. Je ki ma sai ki ta ƙara sanin bazan dawo. Bye bye. Kaka, Na'am. ina kwana? Na kwana masa. Ina gajiya. Lafiya. Lafiya kalau wallahi. Ina zuwa haka kuma naga ka ci kwalliya irin wannan. Ta kure a daka. Wallahi Allah zan dan je zan ga gari. A'a. Shikenan. Safa ya zama dan gari. Wallahi Allah kaka. To kar a dadi. To ba matsala. A da lafiya. Yanzu da insha Allah. Ka a dadi. Da na je gaisa kawai zan yi dawo. To shikenan a da lafiya. Mustafa an zama dan gari. A da lafiya Allah ya kiyaye hanya. Ka zina ta miki magana. Ni ban da lokacin ka kama ga tafiya tare da yaro. Haba miyar ki sai ki saurare shi mana. Ban da lokacin. Man. Kai hakuri ban ji daɗin abin da ke maka ba. Amma kai hakuri don ma to tambaye ka kana son mai roƙo sosai. Ina son mai ramar su. Kana son ta sosai. Insha Allah zan shawo maka kankanta domin kaga kawana ne bana son damuwanta. Amma in Allah da zan shawo maka. Ok, to na gode shi da gode. Zan shawo maka. Abokina nan bange din mananci. A ya ga, ai nake faɗa ma yau na ji yace mai gari yake magana gonan nan fa. Allah yake yi kyau ne faɗa ma. Kai insha Allah shekara mai zuwa yana mika. Aure? Aure zan yi. Dole faka zan yin aure kulu. Dan naga akwai miyagu a wajen nan nake faɗa ma. Allah abokina. Ango na kululu. Kai je ka bari ne. Gaskiya ne. Wallahi kai ma ka ci auren nan zaka. Ayan Allah ya to insha Allah gogo za ta yadda fa. To ai ni so nake ma in je in samu kaka. Dan bara. Ko kai ma kanka na ci. Allah. Cikin. Zauna. Amma da ka cike dan nan go. Allah da zaki. Abu abokina kai ka bata. Ka ta murga idan ci ka san daga dai. Kai ka bata. Sai kai da ta kara wuce. Ba kila sai ne abokina. Ko dai ba na son cin ta shi sa. Ni na ta ce. Ina son
dama ke kika ce ma wannan yanzu ko to menene dan na ce mishi yanzu na ce dan Allah ki mishi wulakanci to shikenan ba damuwa zan yi shawara ko ke fa haka da ke so wallahi na wuce Ya mutu ne. Wallahi ka ga shi yanzu nan ta wuce gida da mata ce na zo ne in gaya maka wani albishir ta bani in gaya maka ta ce za ta tunani akan soyayyen ku da ke Dan Allah fa. wallahi sosai ta ce ma in gaya maka Amma na ji daɗi. Na gode sosai. Yanzu bai san da me zan gode miki ba. Na gode, na ji daɗi sosai. Na gode kin. ka ji ka dai Yawa. abokina aka yi ne aka yi ake ci na ka je ne abokina dan Allah me yasa ka yi min haka abu abokina ba na yi shi bane don bata mare ba na yi shi ne domin in gyara soyayyarka kuma dan kuma ne ya dafa min domin in je a gyara komai da komai a kasance an samu labarin soyayyar na taka kuma na san dole kuna son junanku amma tunda na ka ce haka shikenan ga abunka kaga wasu zuwa a lallai sai na ba su kudin shan ruwa jalle idan na sa kayan 'yan sanda na hau rol ina ɗan sanda a cikin wasan hausa babu abin da na fi so illa in yi corruption in ci hanci koya ni kuma dai a duniya ina son ga mara ƙarfi mun turmushe mara ƙarfi especially in aka ce an haɗa da alhaji buba ko wani wanda shi ma ba shi da imani to a duniya yana son in ji talaka yana wai to da farko dai sunana Shamsuddin Idris an haife ni a Bichi a nan na makaranta ta nan Hagaga Special Primary daga aji 1 zuwa aji 6 na tafi nan JSS Bichi na junior na senior after nan na dawo Kano inda yayana Alhaji Najif Muhammad Tukur MT ya ɗauko ni ya dawo da ni Kano nake zaune ya bani aiki a ofis ɗinsa na travel agency wanda a yanzu haka ina aiki a matsayin ticket a reservation officer sannan kuma na tsunduma a cikin harkar shirya fina-finai ta Kannywood. Na fara fitowa 2017. Na fara fitowa a cikin shirin daɗin kowa. Ban taɓa yin aikin ɗan sanda ba, amma dai na yi mu'amala da 'yan sanda. To, in mun haɗu da 'yan sanda, gaskiya muna wasa da dariya da barkwanci. Su zolaye ni wasu su ce mun to ai aiki kaza ya kamata ka yi dai gaskiya dai inda mun haɗu mutane na ne muna mutunta juna muna wasa muna dariya. A'a na ba taɓa ɗari na police station ba kes bai taɓa haɗa da kowa ba. Na fi so a haɗa na fim da Alhaji Buba da kuma Rough Coins. Ina da buri domin yanzu haka ma ina shiga haka ɗaya bayan ɗaya haka dai ina ɗan yin appearance duk dai ba ja nike ba amma ina rakawa a fina-finan Hausa. Shekara ta 28. Matsayin karatuna na yi diploma a Imperial College of Education and Advanced Study da ke nan Kano. A banda mata ina dai shirye-shirye. Mata na kai babu
To ina da budurwa. Guda ɗaya ce. Za mu yi aure a shekara ta 2023, yanan da shekara biyu insha Allah. To shirye-shirye dai sakamakon abubuwa da mutum yake yi su ne dalilin da ya sa aka jinkirta. Akwai tsare-tsare, shi aure ba abu bane da za ka zo rana ɗaya ka faɗa masa. Ya kamata a ce ka ɗan shirya mai na daidai ka yarda da business ɗin da kake yi kowanne cewa da taimakon Allah za ka iya riƙewa da daman Allah ne ke riƙewa. Waɗannan su ne dalilai kawai. A duniya gaskiya ina son in haifi 'ya'ya aƙalla guda 30, saboda ni dai ina so ina mutane min addu'a. Don ina da plan ɗin na haifi 'ya'ya na zan gaya masu kullum aka zauna sun ce to ku yi addu'a Allah ya ji kan iyayenku da kakanninku. To mata ina son auri mata biyu, geji na dai kenan, ba mu san kuma yadda Allah zai ba. Wanda ya fi bani dariya a cikin shirin daɗin kuwa gaskiya na ta'ala, saboda yadda yake comic ɗin, sannan kuma za ki ga a baya ya yi irin fina-finai tare da su marigayi Ibro, to za ki ga tsohon ɗan dirama ne, in yayo yanko ta maganar sai ka keci ka yi dariya. Gaskiya dai sin ɗin da ya fi bani dariya na fi son sa shine akwai sin da muka yi da ni da Kamai. Na zo yasa ta ɓata, aka kira ni aka ce in je in kirawo shi. Da na je yana cikin wani situation bai ma karya ba, amma ina neman ya bani wani abu. To gaskiya wannan sin ɗin har kwanan gobe in na zauna ina kalla ni kaina ina dariya. Sannan wannan sin ɗin yana ɗaya daga cikin sin ɗin da ya fi burge ni. Wanda ya fi ɓata min rai gaskiya sin ɗin da ya fi ɓata min rai shine wani sin da muka yi da Alhaji Buba, wanda ɗansa ya je ya saci akuyar mutane, wanda na zo na ce masa ya kawo wani abu, kudin akuyar da guda biyu ne instant akuya ɗaya. To wannan sun yana ɓata min rai gaskiya. Kai ina mutumin kirki ne ko fara wadda zalama ba aiki na bane. A rayuwata gaskiya ba zan taɓa mantawa da yayana wanda ya ɗauko ni daga Bichi ya dawo da ni Kano ya bani aiki, Alhaji Najib Muhammad Tukur, Najib AMT Travel and Tours. To wannan a rayuwata tarihi na ba zai taɓa mantawa da shi ba za a taɓa cire shi a cikin rayuwata ba. Shi ne mutumin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Gaskiya dai waɗanda suka burge ni suna da yawa. In ɓangaren kamar billions ne, na fi son Adam ya Zango saboda yadda yake playing billions ɗinsa. Sannan ɓangaren comic ne, gaskiya Sharif Aminu Momo na fi son Momo. Sannan a comic ɗin sannan still ina son na Falalu. Ni waɗannan guda biyun comic ɗinsu shi ke burge ni. A mata kuma Rahama Sadau. Eto idan mutane suka gani kowa da abin da zai faɗa. Wani ya ce matucin ɗan sanda, wani ya ce ɗan rakarakan ɗan sanda, wani ya ce ɗan ciwaciwar ɗan sanda, wani dai, amma dai gaskiya kan da dukkan alama role ɗin da nake playing mutane suna so, saƙon yana zuwa. Domin akwai abin da in kai misali kaga mutane kamar ba a appreciating, saboda mutane har so ba ni mutane daban-daban suke gaya mu. An gaya min ya fi so 100 a ce ai jama'a suna son ɓangaren ka, suna son rol ɗinka, suna son abin da kake. To gaskiya ni akwai abin da yake burge ni, duk wanda zan haɗu da shi masoyina ne yana kallon wannan shirye-shiryen da dariya da fara'a da murna, to shi yasa na san gaskiya ana son abin da nake. Yarukan da nake ji daga Hausa sai Turanci, shi ma Turanci dai sai dai mu ce ɗan fluently da haka. Abincin da na fi son ci tuwake da shinkafa dai shine dai ɗan gargajiya namu na Malam Bahaushe, shine abincin da na fi son ci. Ok, yadda nake 28 in samu tsohuwa 'yar 56 za ta yi da ni.
da kuɗi to ɗaya kuɗin nata za ta bani ko ko a'a in muka yi wufi kawai arzikin zanci. Za ka ci arziki kun yi aure za ka ci arziki. Kai. A ba za a kyale wannan ba sai dai a haɗa biyu saboda shi arzikin yanzu ko ina neman sa ake amma hanya halaliya amma dai kan wuf hanya zai iya yiwa dai amma dai kila wakala amma fa ba za a aje wannan ba saboda wannan akwai da daɗa tarihi a kanta. Zan iya cewa ni ne a cikin 'ya'yansa wanda ya magana da shi na karshe ya tashi ni sallah asuba kafin na kai ga zuwa masallaci abin da ya faru gaskiya abu ne wanda a lokacin duk da shekaru ba shekaru sosai ba a kai ban kai shekaru irin haka ba ban kai shekaru na da zan mallaki hankali na cikakke ba amma gaskiya ban iya tuna wannan ranar ba karamin tashin hankali aka shiga ba. Sunana Salim Ja'far Mahmud Adam. Alhamdulillah gaskiya tunda kamar yadda ka faɗa na taso a gida na karatu haka maka taso muka ga malam yana da son karatu musamman abin da ya shafi karatu na alkur'ani duk da a lokacin yana cikin fagen da'awa ba da lokacin da yake zama tare da mu sosai amma duk da haka ya mayar da hankali gurin cewar mun samu ingantaccen karatu mai kyau a rayuwa musamman abin da ya shafi karatun alkur'ani. Kasan ita daman mutuwa dole kowa zai tafi lokacin mutum yi za a tafi amma rasuwa irin wannan a wannan lokacin lallai mutum ya shiga yanayi na tashin hankali da damuwa kuma musamman mutuwa ce wata ta zo baktatan wacce ba a tsammani a irin wannan lokaci musamman mutum kusan zan iya cewa ni ne a cikin 'ya'yansa wanda ya magana da shi na karshe ya tashi ni sallah asuba kafin na kai ga zuwa masallaci abin da ya faru gaskiya abu ne wanda a lokacin duk da shekaru ba shekaru sosai ba a kai ban kai shekaru irin haka ba ban kai shekaru na da zan mallaki hankali na cikakke ba amma gaskiya ban iya tuna wannan ranar ba karamin tashin hankali aka shiga ba. Alhamdulillah lallai malam ya kasance yana cikin yana da mutane aminai na gari da 'yan uwa na gari gaskiya sun yi kokari gurin tsayawa tsayin daka ganin cewa mun samu ingantaccen rayuwa musamman rayuwa wacce ta shafi ta ilimi da kuma rayuwa na yau da gobe to ba abin da zamu ce sai dai mu gode musu Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya sa musu a cikin mizanin hasanat. Idan ba manta ba a wancan lokaci mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 136 cikin wannan sura mai albarka suratul nisa. Gaskiya yana daga cikin abin da zan iya cewa a rayuwa ta yake faranta min rai matuƙa sosai. Tun lokacin da na ji karatun malam ko kuma na ji ana saurara yana min daɗi sosai ganin yadda mutane suke mashi addu'a da fatan alheri na gari. Wannan abu yana faranta min rai sosai shi yasa nake son ganin ko da yaushe na gari karatun nashi nake jin daɗi sosai gaskiya matuƙa. Duk lokacin da na tuna da shi ko kuma na ga irin wani abu nakan ji kewa gaskiya nakan jin cewa na rashin shi a matsayin shi na uba musamman a yanzu a irin wannan shekarun na mutum za a gana da matukar bukata na mahaifi kusa da shi na shawarwari abin da suka shafi gogayya ta rayuwa da yau da gobe amma alhamdulillah karatuttukan shi suna taimakawa sosai suna faranta min rai kuma za ka ga yawanci duk wani abu da kake gani kake bukata na rayuwa duk lokacin da ka karatun shi da ikon Allah sai ka samu wani abu da zaka dauka da zai amfani ka da zaka tafiya da rayuwa da shi yau da gobe. Gaskiya yana daga cikin abin da malam yi kokari wurin nuna mana cewa mu bi rayuwa a hankali kuma sannan mu ringa girmama na gaba da mu duk lokacin da ka ga wani wanda ya kai ki gaba da kai ka girmama shi ka ba shi respect a matsayin shi na babba sosai. Ka san abu na rayuwa duk da a lokacin da Allah ya karɓi rayuwar malam shekarun ba zai kamar da na gaya maka a farko ba yawa ne da su ba sosai amma iya abin da zan iya tuna abin da yake yana daga cikin abin da yake faranta wa malam rai ya dawo gida ya zauna cikin iyalansa a yi wasa a yi dariya ya ji matsalolinmu ya tattambe mu abubuwan da muke bukata na rayuwa
so gaskiya yana daga cikin abin da in na tuna nake jin daɗi sosai a cikin rayuwata na tuna game da shi.